na faɗa ki tsaya ki ji sirrina, ke na biyo ki tsaya ki ji baitina, ni tun da na ganki na sake a kalbina, na kamu da san ki tsaya ki ji gurina, na fara ganin ki a Monday baby na, tun a 2020 baby na, tun da na ganki na kasa rike kaina, na yi kira sai ne baki amsa ba, sai ga shashe ni ban san sunan ba, kin tafi da ni komi ban ganewa, ban tambayi ko wani yaro sunan ba, ban san gidan ba balle in kai kaina, na zagaya a yankin ban dace ba, in kin yi min na'ama in ji bayanin ki, Allah ya saki ce ban yi latti ba, na daɗe da ciwo a cikin raina, ko za ki kini ni din ban dainawa, daure ki sani ko da astika ne.